to da kuma lokacin sai kaga an yi maganin waɗannan 'yan duniya. Na kawo muku misalai a lokacin, na ce muku lokacin da suka zalunci su malam Bello Yabo suka kama su suka kulle su, me yasa? Saboda sun ci doki. Babu wata doka a Najeriya, indeed duk duniya, wadda ta hana cin doki. Duk duniya babu ita. Duk duniya babu wata doka da ta hana cin doki. Na ɗaya kenan. Na biyu, sun yi sallar juma'a karfe 9. Babu wata doka a Najeriya da ta ce karfe kaza za a yi sallah, babu ita. In fact, Nigeria ma tana rayuwa ne in the secular system. Maganan musulunci ko Christianity babu ɗaya daga cikin biyun da tsarin Najeriya ta adaptin ɗin shi. Saboda haka a Najeriya da yin sallar juma'a karfe 7 na safe, da yi karfe 9, da yi karfe 10, da yi karfe 2, da daina yi duk ɗaya ne, ba abin da ya shafi gwamnatin Najeriya, don babu provision a wannan gaba ɗaya. Akan waɗannan abubuwan aka kama su aka rufe su. Alhamdulillahi, Allah ya saka wa su malam Bello Yabo da alheri, su malam Musa Lukuwa tun suna nan da rai, Allah ya ji kansu. Mu ba malaman su bane, ba mu kai malaman su ba, inna ma abokanmu ne mu su a cikin da'awa. Sun ma fi mu ilimi, sun fi mu karfi a cikin da'awa, sun fi mu power of communication. Amma abota ce Allah ya haɗa mu cikin hikimar shi, ba dan mun isa ba. Manyan malamai ne su da duk duniya an san su, duk ƙasa an san su da makamantansu, limamai ne na juma'a da ke hawa manyan mimbarai. Amma duk da haka, da muka je muka same su a gidajensu tun kan a kai ga kama su